kada ka manta da wasu lice kada ka manta dukkan businessman duka duk wanda ke da arziki mai kaddarori kowanne lokaci ya kamata a rubuce rubutu ya maka yawa kana da personal secretary income ka yana sani expenditure ka yana nan rubuce abin da ya zama naka gashi nan rubuce abin da ba naka ba gashi nan kai ne ka kawo bashi gashi nan wanda yake naka cike ke ga wanda kake bi bashi su ke ga wanda ake binka bashi ke ga duka idan ta zayantu midaini ila adali musamman fatuhu in ba kai haka ba yi kokari ka samu makusantanka ka ba su labari zaka ya kai amma ban cire zaka ba saboda ina jiran ramadan ya shigo kuma zaka cikin ramadan fadalanci na da yawa kwarai shi yasa an so mutum baya ya juyar da har shekaran da ke kewaye kan zakan shi ya dace a cikin azumi to in dai ba kai haka ba ya kamata ka nuna ma makusanta gashi gashi ga abin da ke akwai kaga irin haka wannan da kafa duniya bayan an cire ba su kan mutane an biya kai ma an wanda kake bi bashi an kawo ba za a raba gado ba shi an cire nasiban wannan zakan an baya don ya zama bashi a kanka wanda ya mutu kuma da bashin zakka bai bayar ba ubangijin Allah zai mai azaba wannan Allah ku ne fa bashiru bi azabin alim saboda haka abin da ya kamata a yi kenan tambaya na biyu mutum ne yake da arziki motoci amma bai fara zakka ya kewayo bai da sabon kuɗi a jiye da zai ba da haka nake fahimta bai da sabon kuɗi a jiye da zai ba da zakka yaya jiye ai yana da kuɗi yana da bala'in kudi a ciki motocin na ai kudi ne motocin na kudi ne babba so dai wa ba su aikin motoci irin wanga suna tambaya suna gafe kuma da cire zakka ba subhanallah motan nan kudi ne motan ke tara maka kudi bal ma ji daga nan sai motan sun tara maka kudin nan sai ko motan kuma suna nan da kudin ka kimanta motocin kuma ka hada da kudin ka kaddara ka cire zakka baka so ka sarke ke motar baka so ka kai ma motar kariya ai bin ke kama kudi kenan kuma da annabi ya ce da Allah zai ce dace tutahhiruhum wa tuzakkihim biha ya mama duk abin da ubangiji Allah ya baka shi yasa in ka fita zakka da kai da motocin da arzikin da masu aiki da kowa da kowa ubangiji Allah ya ma kariya kenan shi yasa da arzikin da suka tara da motocin da ke akwai ka kimanta su in akwai wani basu tsukani akan motocin wanda ka karbi tayi bashi menene don masu aiki motoci ba su rabuwa da wannan ya karbi tayi bashi fita ya sa mai inji kaza kaza wani fitila ai mai kwakwalin bibiya ba kaza kaza a cire wannan bashi misali ka kimanta motar ya yi kamar 1 billion amma ana bin ka bashin 600 million na motar nan ma'ana motar nan ba 1 billion ba motar nawa ne 400 million shi yasa zakar zaka cire ba wannan mota shine 400 million ina fata ma da na fahimci Allah sa mu dace tamaji shi to okay jama'a ku zauna ku ji ko ya bar bidi ku ji ba kan ko ya ni mira ana afin bi nan fesa mai an sai kan de no سريا وذوب يتوب اللهم انا نسالك في مقامنا هذا لا تزال لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفضته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا مجيدا الا رحمته ولا عدوا الا حذرته ولا طالبا الا اعطيته ولا مسافرا الا اليته ولا مجاهدا الا نصرته ولا فقيرا الا اغنيته ولا حاجه لك من احوال الدنيا ولا نصرا الا قضيته ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين Thank you.
فئة كثيرة بإذن الله الله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الحق سبحانه: فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. وبنجد الله نازل جلما أتكين سورة البقرة آية دريبيو لأربعين لتوس أصول يا رامنا الرجل أمين. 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 jarabta da Allah jima al'umma ta bani Isra'il. Ubangijin Allah jarabce su: faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amu fa innahu minni illa man tarafa ghurfatan bi yadi. Muni bayani ajiya kuka ce me yasa ubangijin Allah ya jarabce su da shan ruwa na wannan kogi ko wannan rafi yana tsakanin Urdun da Palestine. Lokacin da Talut ya fita da sojojinsa na Bani Isra'il zai je ya hadu da wannan babban sarki wanda yake a cikin tarihin rayuwarsa ba taɓa ci shi nasara a cikin yaki ba, shine mai suna Jalut. Bayan sun yi jarabta, Allah ya jarabce su da ruwan. Dadi na gwada cewa ummatu bani Isra'il suna cikin mugun kishirwa kwarai, kuma suna na Ubangijin Allah. Abinda mutum bawa kake so kake ciki, wannan ne Ubangijin Allah ke jarabtanka da shi. Allah bai jarabtanka da abinda hankalinka ba shi nan wurin, don in jarabtan ya zo ta wannan, kai baka sani ma jarabta ne, kuma jarabta ya kamata ya tafi zuciyar bawa. Wannan zai ƙara tabbatar maka cewa lalle kai mu'mini ne, ko imaninka nan akwai tsasa a ciki. Bayan jarabtar ya gudana ya ƙare, shine Allah ya ce da mu: qalu la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudi. Abinda sojojin Talut suka faɗi a tsakanin su ne bayan sun hango Jalut, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi jaluta wa junudi. An yau ba mu da ƙarfi da za mu yaƙi Jalut da rundunan da ke tare da shi, waɗanda sojoji masu ɗimbin yawa wanda suke rike da wanga makamai. Dama muna da labarin su,
kuma ga shugaban ga commander yana nan Jalut shi ke kiyadan su gashi nan cikin su dogo ne tsayayye yana da karfi kwarai da suka dubi adadin su fasharibu minhu illa qalilan minhu kamar da muka yi bayani a jiya jama'a kadan ne a cikin ummatu bani isra'il wadanda yake ba su sha wannan ruwan ba bima na su ne wadanda za ta fi da su wannan yaki da suka hango Jalut da kuma a la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi cewa su haka muna fahimta cewa su da kansu sun tabbatar ma kansu cewa a yau ba wanda zai ba mu nasara sai dai Ubangiji mu Allah in dai yawa ne bam kai Jalut darjundunansa ba shiri na yaki ne bam kai su ba dabara da tsari na yaki bam kai su ba kuma gashi nan kuma yaki ya tabbata shi yasa in dai akwai nasara akwai nasara da za mu yi annasar ya ti min indillah to wannan imani Allah ke so al'umma na annabi alaihi salatu wa salam kowane lokaci mu rinka lura kakai itimani akan karfin da Allah ya baka kakai itimani akan iliminka kakai itimani akan sarauta kakai itimani akan arzikinka kakai itimani akan yawan al'umma da ubangijin Allah ya baka دائما وعبدا المؤمن يعتمد على الله مؤمني كل وقت يرد غرى نزوك الله ومن يتوكل على الله فهو حسبه وندو غرى مع الله تو أبنجي الله يا إشيكا إن دي كان نعلم وند ذاك دو غرى مع يسوك سامو قنجي أمانك لك سامو نصرا أتكير أيوانك أتكير تو أبن نزيف اسكنتك أتكير أيوان cikin zamantakewar kai da iyalanka cikin aikin ka ne la ta'tamid ala ahadin illa ala Allah azza wa jalla to in sanai ya tabbata kan wadannan da suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa Junudi na'am qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah wadanda suka fadi wannan zance sune qalilan من جنود تالوت كأن دك تكيم متعلم تالوت وانا سكيم النبي على بيايا دا اكتين سو إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني تو وانا نيكي بطل أنجني وانا وانبا نارك تكيم سو من اقترف غرفة بيدي دوك أن يافي مسو سنة تاكاري لك تكين داري أكو دقوم شاء أكو لما لما تفسير سكتي فشربوا منه إلا قليلا منه وذا منك أنهم أنت they are not more than 330 قياسا كان سوجو جندا النبي عليه الصلاة والسلام يجلسوا ياكم بدر وذا من سوجو جي داري أكو دقوم شاء أكو قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله cewa ubangijin Allah wadanda suka yi da kyakkyawan sato cewa babu makawa sun yi yaki ba sun yaki ba mutuwa ta zo musu ka shiga yaki ka mutu baka je yaki ba ka mutu in kai ciwo ka mutu baka yi ciwo ba ka mutu ko ya ka dabe a cikin lungun dakin ka mutuwa ya biyo ka a wurin karbiran ka wanda suke da kyakkyawan zaton saduwan su da Allah suna fata kuma ubangijin Allah ce saka musu saboda sun bauta ma Allah sun yi kyakkyawan biyayya ma irin tsari da irin shari'a da Allah ya ba annabi su annabi wannan zamani su suka ce qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idnillah inda ubangiji Allah ya ce da mu qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kida a cikin su akwai wasu kuma kadan wadanda yake imanin su bai kai wadannan ba ko kuma qur'ani ya tantance mana cewa wadanda suka sharuwan su Talut ya sallame su basu karu cikin wadanda za su je yakin ba don sun zama munafikai inda haka ne sai Allah ya ba mu categories din jama'a guda biyu na farko
الذين لم يطعموا والذي وجب سددني رومبا سنانا سعنا الذين شربوا إلا من اقترف غرفة بيدي وأنك سنشار وأما باشن دا أكي حرم تعمل سبني سن دا بيدا روات دا هنمون سني سن كم فتحنون أياني سن ودا ثانين كشير واشي تكشا مانا أنسانو جماعة بيو تو عندي جماعة بيوني چكين سواسو كشي ما يوم مصورا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة لا شك ودن ديك بتدنني روان با سن سوك فدي سوك تي الذين يظنون انهم ملاقوا الله سوره ودنن سو suka fadi makadan da wanne yake sun kan fatirwan suka sha suka ce ku sani fa kada tsoro ya shiga cikin zukatanku saboda su ne yazununa annahum ملاقوا الله لانهم امنوا بالله su su imani da Allah gaba daya lam yatawakkalu illa ala Allah su suka ce kam min fi'atin qalila dewa so dewa zaka samu jama'a kadan masu imani na qurai masu ikhlasi wanda suke da tsananin yarda da Allah sun yarda cewa lalle duk abin da za su aikata a nan duniya sun mutu suna da tsananin imani kuma za a bisa su tun daga cikin kabari radan biso Allah jebar ai musu tambayu ga mala'iku mala'iku za su yi musu tambayu in mala'iku sun musu tambayu matsayin su zai tabbata a cikin kabari har zuwa ranar tashin kiyama ranar tashin kiyama kuma ranar tashin kiyama ranar tashin kiyama kuma ga sakamako da ubangiji Allah je musu ke sa su suka ce fi'atan kam min fi'atin qalilatin jama'a kadan masu wannan imani masu ikhlasi galabat fi'atan kathira imanin nasu na iya kara musu karfi da kwazo su samu ta'ayi wan nasr min Allah sai su samu rinjayi akan jama'a dewa ga makabai ga shiri ga kaza ga kaza kana gani irwa daga mutane ba abin da ke gwada za su yi hasara a cikin yaki amma saboda qillatu iman aw adam iman kulliya sai kaga waɗanda suke da imanin nan karfin imanin shi taimaka musu su samu nasara a cikin wannan yaki sun faɗi wannan ne saboda su ƙara tabbatar ma kansu cewa lalle tunda suna itimadi ga Allah ubangijin Allah ya sa su samu nasara irin wanga aya akwai makamancin ta cikin alqur'ani kuma wuri inda Allah ya ce da mu waka'in min nabiyyin قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين إن جاء الله يتعلم وكائن من نبي النباوة سكتوا الدنيا لماذا تتكين النباوة قاتل معه ربيون كثير masu imani a cikin al'umman su sun taimaka mu su kai yaki a cikin yakoki na jihad fi sabilillah duk da irin musiba da wahala da bala'i da kashi da aka yi musu da jin ciwo da suka yi da yawa fama wahanu lima asabahum fi sabilillah abinda ake ce ma wahan shine muqaddimatu ba'd farkon rauni wahan shike zuwa wal wahan da'iman yamussu qalbal insan in wahan je zo yana kama zuciyanka ne in wahan ya shiga cikin zuciya sai ya tema ya shiga cikin jini she ya bi cikin jininka in wahan ya bi cikin jini da jinin ya watsar da jinin cikin gabobi she ga gabobin karshe su rauni lokacin da afke zuwa ke sa alwahan wallazi yati awwalan hiya lati tati awwalan thumma da'af she sa wahan in yazo cikin zuciya oh mutane gaba mu iya su kai wallahi yake gare ba mu iyawa duba makaman su duba kaza duba adadin su kaga the moment wannan tunani ya fara zuwa cikin hankalin bawa yana shiga cikin zuciyar shi ne da ya shiga cikin zuciya zuciya kuma nan ne magudanan jini zuciya ke wasar da jini kowane bugu ɗaya na zuciya yana wasar da jini cikin gabobin ka duka lokacin da wahan ya shiga cikin zuciya in zuciyar ya buga jini sai jinin ya garwaye da wahan
da ya shiga cikin gabobi gabobi she su sanni lokacin da'af ya zo she yasa Allah yace وكائن من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهموا لما أصابهم في سبيل الله أبن يسا بيسو تكين ياكين في سبيل الله بيقاموس وهم ما وما بقفوا بليما يقاموس روني جنرال وكنا تكين قلتك بس قول نمبا وما استكانوا استكان أصل المغانا نكادني وكان تفيد الثبوت وتفيد الثبوت كان بمعنى كنت ناكسنجي اذا متقدت ما ناينا سي كر يا تبتا اما ابنجي الله تي وما استكانوا يا كانوا نسي وتا تكينكا وسين وتا كما ينا قدا من تي وطلا سين وتا ان سوك تشكين ما غنا معنا طلا اياك نعبد واياك نستعين اي نست اصلي شاو taimako nasta'in neman taimako kenan abin da bar kalmata nasta'in ya zama tarabul aw bi wujudi harfain sin wa ta kaza da Allah ce da wa mastakanu wan bezo musu ba ba bezo musu ba balema su tsaya suna neman abin da ce tabbatar da su malan maganar kira fama wahanu lima asabahum fi sabilillah وما ضعفوا حتى يطلبون اتكاء يطلبون التثبت والثبات على اقدامهم في معركه لا تنسوا وانا ايه فسكت كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله كان سن دوكي قومي سنبا الله فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله كلمة بإذن الله بكما تباوى كبر وطونا الله كما تتكين تكيرا وانقبع قوة حالي ككي تكي كتونا على الله إن كنا تكين يلوى كنا تكين جندادي كنا تكين فرحة كنا تكين نفوة كنا تكين أدسكي كتونا على الله إن كنا تكين مطوة كنا تكين داموة كنا تكين بكين تكي كنا تكين خسارة كتونا على الله domin Allah shi je kai kana shi je fi ta kaina amma kana cikin jin dadi kaman ta da Allah ranna kake cikin matsura in ka tuna da Allah ubangiji Allah bai ce tanka ka ba ka zama wanda Allah ya ce da mu'minan nasi man ya'budu Allah ala harf in abu ya same shi na matsura ce koma ga Allah amma lokacin da kake cikin yalwa da jin dadi da farin ciki ce manta da Allah wannan bai nuna cewa kai mu'mini ne sosai فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله سي الله يتدم والله مع الصابرين وبنجي الله إلى تارد ما سوى قري با يندم تنزيئي يتبتد وانقع أبتكير رأي وانسا فرقو شيئا سموها قريتو قلنا الصبر